Hello Jabe. Na san kai mamakin kira na ko? Haka ne. Amma na san zaka kira ni wata rana saboda amana. Dama ka san da kai ne amma kai ne muka ci amana ta? I am sorry smart guy. Aka sai aka samu wallahi. Da yaya aka samu? Ni ma ban san haka kudaden nan suke ba. Da baya ne na gano hakan. Jabe kenan. I am very surprised you because you are a liar. Ya shirye-shiryen komawa Abuja. Ya aka yi ka gano zan koma Abuja. Kana neman karin ilimi ne? Ko ɗaya. Na san takunka, amma ina son ka sani cewa shi mai laifi baya tsira a gaban hukunci. Goodbye. Yawa, kuna ina ne? Yare mai gida lafiya kuwa. Wato dama ina son ku shirya ne akwai inda za mu shigo zuwa nan da karfe 12. Ina fatan kun ji. Kowa ya shirya. Na nun dama. Yes, mai gida. Ka san smart guy? Ni ko na san smart guy. Wani kalan sani ka masa? Mai gida, na san shi ya yi shi virus ne. Ka bayyana a gidansa ka ce masa tarkon sai a kusan kamu. An gama mai gida. Ka ce san muku. Mai gida an ji ta ce in gama. Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ke gane ta. A ina ku addaita. A club. Maza ka je ka same ta ka ce mata yana son ganin ta. An gama mai gida. Mai gida, wai yaya ina ganin kamar akwai damuwa a rubuce a fuskar ka ne. In dai ko haka ne, mata ka da mataki. Haka ne, akwai babban damuwa. Amma ban san ta inda zan ɗau mataki ba. Bai gida don me yasa ne smart guy wani yana so ya shiga rayuwanka ne? Ba shi ya shiga rayuwana ba. Ni na shiga rayuwar shi. Mai gida, wai me zai samu? Me zai hana mu gama da shi ne? Gama da smart guy ba abu ne mai sauki ba. Mai gida, amma na san shirin da zan yi. Mai gida, da za ka bani umarni, kafin nan da faɗuwar rana sai na kawo maka smart guy a gabanka. Kai, baka san waye smart guy ba. Gama da shi akwai babban wahala, baka san ba sauki, ka biya hankali. Na yi matukar farin cikin zuwanka gidana. Doba boy, ni ma na yi matukar farin ciki sosai domin nuna karanci a gare ni. Wato smart guy, a wancan karan ka bani kaya sai daga baya na tura ma kudana. Wato smart guy, a wannan karan zan baka rabi sai ka bani kaya. Loba boy kenan. Ai kai kawo ce na a cikin abokan harkar lata. Zan iya baka kaya fiye da yadda kake so domin na yarda da kai 100%. Thank you very much, my friend smart guy. It's no problem, my friend Loba boy. Smart guy, an fara bibiyar rayuwata, amma kuma ban san ina zan duba ba. Saboda kana cikin duhu ne, shi yasa ne idan haske ya bayyana za su hango ka. To yanzu me abin yi, smart guy? Za ka fito haske ne, sannan ka ajiye miro damanka da kuma hagunka domin ka san menene yake bukata baya. Are you understand? Yes, smart guy. Amma mai gida, me yasa ka fifita Loba boy fiye da sauran abokan harkallanka? Yaro mai sa kenan. Haka kace? Mai gida haka na ce. Ka ɗauka cewa mai gida bai san irin takun da yake takawa wani. Mai gida ni fa na fi zargin loba wai wannan kamar muna da ke. To idan kuna tunanin cewa abokan harkalla su kwamfuta ne, to ni kuma virus ne. Gida, ya kamata ka sa ido a kan shi sosai. Mai gida ni ina jin tsoro. Wai ku kun ɗauka cewa mai gida a banza ne ake kiran shi da smart guy? Yadda nake sarrafa tunanina, haka nake sarrafa tunanin kowa. Don haka, ku yadda ni virus ne mai tarwasa tunanin kwamfuta. Gaskiya mai gida, kai bala'i ne. Ai fada da aljani ba riba. Kowa ya gani ba da tsana ya raba. Ai ni na fi karfin aljani sai da kira da nuclear.